fiye da shekara yana yi. Jam'iyya gaba ɗaya ta dakatar da shi ba redi. Yalla bayan dakatar da kai ba. Kai zan... Wai waye ne shi kam? Waye shi? Wai shi waye? Ni ne nan. Wai kai na maka bada malo ne ko me? Ina so da san duk waye wannan abin ka gaya min. Wane ne shi da waye yi? You are right. Wane ne shi to? Sashe ne naka. Yana cikin zuciyarka. Ka saurari zuciyarka. Za ka same shi a cikinta. Kawai ka saurara. Ka nutsu. Saurara. Madali Shivaradi, na ji daɗin sake haɗuwa da kai. Amma ta yaya ne? Ka zama jami'i na musamman. Kamar yadda ka zama minista ba zaɓe. Kai da kyau. Kenan wani kare na hankali ka zama ɗan sanda? Sosai ma kuwa. Ba magana muke akan karfin iko ba, ni ma da iko na farmake ka. Yalla bai. Tukunna wai kai ɗan sandan bogi ne? Ai ka riga ka gama makara kilbil. Ai ni koyaushe a makara nake. To amma wannan aikin kenan ba atisaye ne na gwamnati ba? A'a, wannan aiki ne na kai da kai. Ce aka kai ba don wana ba ne, na roƙe ka don Allah ka taimaka. A yau ka sake dawo da ni dan jagali da na kasance na kyada. Wannan shi da karfin dan jagaliya. Mike! Ka miƙe!